yana lalatar da su a cikin al'umma. Yau ka duba duk kyawunka da duk kirkinka da duk tsare gaskiyarka da duk yadda ka kai, sai ka ga wani da ba shi da gaskiya ya ba da cin hanci kuma an ɗauke shi, kai ba a ɗauke ka ba, duk amanar ka kuwa. Haka ne? To wanda za a ba shi cin hanci ya baka appointment ya ɗauke ka, shi ne kake tsammanin zai zo ya hana ko ya cika waɗannan haƙoƙi? Idan kun yi maganar gwamnatoci a jihohi misali, to wasu gwamnatocin karan kansu cin zaɓensu cin hanci ne yasa suka ci. Wannan shine zai zo ya maka? Da yawa wasu gwamnonin abin da ya kawo su kan kujera daga cin hanci suka samu, saboda abin da suka bada ma hukumar zaɓe watakila ya zamanto cewa sun kai ga wannan halin. Waɗannan su ne za su gyara baka? To kaga zuwanka bai cancanta ba, yaushe za ka yi aikin cancanta? Zai yiwu? To ɗaya kenan daga cikin illar cin hanci. An ba da kuɗi misali, an sanar ka ci kuma kai ka san kanka, kai karan kanka baka ci zaben ba. Ko kwanan baya wasu mutane suka zo suka yi ta surutu saboda wasu sabani da suka fito suka yi ta fallasar juna cewa su suka yi magudi a wuri kaza, ko ba a yi wannan ba? To yanzu wannan idan da za a koma a shari'ar ma ta Najeriya, a shari'ar ma ba ta Allah ba, tunda yanzu ka fito ka yi wannan furucin, ku kuka yi kaza, kuma ba ci kuka yi ba, ku ne kuka yi abun, kuka dora da karfin tsiya, kuma ka zo ka faɗa don kun samu saɓani. To duk fa abin da aka yi a bisa dokar wannan shekara 4 ko shekara 8 ɗin ko fiye da haka, duk kun yi shi ne akan haramun, akan dokar ƙasa ma. Haka ne? Lauyoyi dole za su ba da wannan. To kaga da ya kamata a ɗaure ku. Wallahi billahi, saboda abin da kai ka san ba cancanta ba ne, kuma aka yi shekara da shekaru da kai, kuma kana ci. Kai ba azzalimi bane yanzu dan ka fito kana wannan maganar? Ba haka bane? To wannan kenan. Abu na biyu, musulunci yace in cin hanci yazo ya faru, diya'u huquqil akharin wa intisharu zulm, haƙoƙin mutane zai tozarta. Yanzu haƙoƙi yana tozarta ko baya tozarta? Yana tozarta. Kwanan nan wani yake tambayar mu a rediyo muna magana cewa idan baka ba da 150 ba sai dai a ce ka faka. To kaga tambayar mu yake shi wannan abun yake kallo, amma shi kuma ya yi ƙiya gaya mana irin lodin da ya yi mummuna wadda ya tozarta haƙƙin wasu mutanen da suka shiga motarsa. Tunda mutum zai zuba mutum 3 ko 4 a gaban mota, yana nan direba ne shi, mutum 2 a nan kuma akwai wani a nan gefensa. Ya tozarta haƙƙi ko bai tozarta ba? Mai yasa yayi wannan aikin? Saboda idan ya je ba da naira 50 za a bar shi ya wuce. Haƙƙin mutane ya tozarta ko bai tozarta ba? Ya tozarta. Cin hanci. Kuma kun yarda da haka? Kun yarda da haka? Ku 'yan ƙasa ne, kun yarda a yi haka a ƙasar? Me za ku faɗa to? Ba ku kuka ɗaure gindi ba? Ku kuka yi. So da kuka tozarta haƙoƙin kanku da kanku, kuka cuci kanku da kanku. Na uku yace al'amalu ala fasadil mujtami' wal afrad. Cin hanci yana yin aiki ne akan bacin al'umma gaba ɗayanta. Al'umma sai ta ɓaci. Cin hanci idan ya zo yana aikata aikin da al'umma za ta ɓaci gaba ɗaya. Yanzu misali, a neman aiki, waɗanda ba su cancanta ba idan aka yi interview ko aka ce za a yi aiki, waɗanda ba su cancanta ba idan ka kasa waɗanda aka ba su takardun aiki, to watakila in ba sa'a ba sai ka samu 2 bisa 3 ba su cancanta ba. Cin hancin ne ya kai su, tunda ana sai da appointment ɗin ma. To wannan wanda ya sai appointment miliyan 1 ko 300,000 ko 400,000 ko na abu mai kama da haka,
shi ne kake zon zai zo ya rike ofis kuma ya gaskiya? Al'umma ta ɓaci ko ba ta ɓaci ba? Ta ɓaci. Cin hanci ne da rashawa. Shi yasa shekara 1000 nan bayan annabi ya fara yaƙi da cin hanci, bayan waɗannan EFCC da aka kawo ba. Yanzu ina shugaban nasu ma yake? To yana hannu akan me? Ni ban sani ba. Ban sani ba. Kafin shi wanda yake kai shi ma yana hannu akan me? Ban sani ba. Sai me? A banza dai ka san ba za su kama shi ba, a banza haka kawai, sai dai kawai kai baka san dalilin ba. Kuma dodori dode gizaka ce ta mutu take ba da tsoro da gashinta kawai ta mutu. Masu kama shin kansu su ma ya kai a kama su in ba sa'a ba. Kowa nasa ne bai fito ba tukunna. An ɓaci ko ba a ɓaci ba? An ɓaci. Na hudu, ifsadu nizamul hukuma wa qawaniniha. Duk inda cin hanci ya shigo yana bata tsarin hukuma ne da dokokinta. Idan cin hanci ya zo baya barin tsarin gwamnati ya tafi daidai. Haka kun cancanci ko a muku wannan aikin anan, kuma bisa doka bisa tsari ga abin da za a yi, to cin hanci idan ya zo sai ya bata wannan tsarin, ko a muku ba ku cancanta ba, ko kuma a muku ba yadda ya kamata ba, ko kuma gaba daya masu cin hanci a hana ku a kai musu. Yana faruwa. Duk mukamai yawanci ana cin hanci da su, duk mukamai yawanci. Mutum yana neman wani abu, yanzu an fara cewa Najeriya wai wa ka sani. An fara, to wa ka sani? Ina batun cancanta? In ka san wani ko baka cancanta ba shikenan wannan kasar ita ce za ta yi kyau? Babu. Tsarin aikin gwamnati rushewa yake kwata-kwata. Tsarin dokoki rushewa suke. Wani ma saboda mukaminsa ya kai mukami ya kai sai 'yan majalisa yana son yi wani abu nasa ne in personal, nasa ne, gidansa zai gina, iyalansa zai gina, shi kadai yake son ya rayu, sai ya aika ya ce a yi bill, a je wani rubutu ya ba da motion a yi komai, a ce shi kenan yanzu an yi agree, majalisar ta yi agree a kan ya yi wannan abun kuma kansa zai gina. Ƙasa ta ɓaci ko ba ta ɓaci ba? Tsarin aikin gwamnati ya ɓaci ko bai ɓaci ba? Ya ɓaci. Haka ake rayuwar. Na biyar, al'amalu ala ziyadati ruhil adawa bainal afradi wal mujtama. Illar cin hanci tana fura wutar gaba a tsakanin ɗaiɗaikun al'umma. Babu yadda za a yi ka zo da takardunka kai ka cancanta ka iya aikin ka yi komai, ga wani ka san shi bai iya aikin ba amma ya ba da kuɗi kuma an ba shi kai an hana ka, kuma ka ɗauka wai da kai da shi za ku zauna lafiya. Zai yiwu? Dole ka tafi da gaba. Kuma yawanci abin da yake faruwa kenan. Abin da yake faruwa kenan. Ko a siyasance an ɗauka an ba mu wasu ba su cancanta ba, wasu kuma an hana su sun cancanta, to sai bai biyo baya, sai gaba. Na shida ya ce abin da yake kawo cin hanci da yake kawo illolinsa shine ziyadatu takaliful mu'amalat. Wato cin hanci yana kawo wahalar mu'amaloli ta yau da gobe. Mu'amalar mu za ta zama mai wahala saboda cin hanci. Bari in baka misali idan baka gane ba. Baka misali baka gane ba cewa mu'amalar mutane tana ƙara wahala. Saboda yanzu cin hanci ya sa masu jin daɗi suke jin daɗi. Haka ne? Waɗanda duk ba su da ikon su samu wani abu su bada su suke cikin wahala. Kuma cin hanci ne ya kawo wannan. Saboda haka ake rayuwa. Wahala tana ƙaruwa, waɗanda suke jin daɗi su kuma suna nan. Ko
yanzu wancan mutumin da ya ta yin abun da ya yi shekaran jiya